Mata Allah ya raba ku da tsautsayi, tsautsayi kwanan dakin saurayi. Kar a manta a danna mana subscribing, a danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun ɗora aiki za ku ganshi nan take. Mu kuma za mu ci gaba da kawo muku sababbin ayyukan jarumai a wurin da ake gudanar da su don ku ga yadda ake yin aiki. Na tsinci abu ba zan nuna muku ba, ko me na fada da menene a gaba. Ya za ku yi ta faɗa mini chance, ni ban ce kula ba. Ba kun ƙara faɗa chance, ba na tanka muku ba. Ba ku yi ta faɗa ni in yi shiru, ba za na biye muku ba. Lallai tsakiya ta tsinke kuma a ɗakin masoyi na, kuma in durkusa in ɗauka kuma abin ne kuma da kunya. Sauka a tasha ta wulakanci, bin motar kwadayi. Soyayya zuma ce ashe ba ta san yanayi. Kauna da abin da kake so more yanayi. Ya Allah ka zane mu da kamun tarkon mu. Ai ni ma an dan sha da kaɗan kuma na warke ba duka ba. Ko me na fada ba zan bone muku ba. Komai ma ku fada ba zan mai da muku ba. Ruwa ya ci garin makiya, gurin kwana ya yi wuya. Ashe dai mu ne da guri na kwana sai in gaziya. Bayana na yi mini ciwo, bayana na yi mini ciwo, bayana na yi mini ciwo, kamar wani dan abi na mini yawo. Sosa, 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 mata Allah ya raba ku da tsautsayi, tsautsayi kwanan dakin saurayi. Kar ki je kin je mai zaki. Sosa, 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 Wannan shine Ado Isa Gwanja. Bacin mun tashi aiki muna ɗan shirye-shiryen wasu abubuwa wanda bai san shi ba gashi nan a zashiri. Ado Isa Gwanja.